Abdul CV on the beat. Ban aran dama dan wage yar da ba ta laifi ita gure dukkanin girma adadi da madadi na salati kai wa barzona cikar rubuwa dar sala raina halima gatana ali kasa da sabbai sun yi yaƙi da manzona kun karya kafurai da munafunci aikin ku ya riga ya girma. Barhama mai shigan girma nasu ku ne dan manzon Allah da rigar ku ta girma duk wanda ya so kuma dan shi wato yana cikin fama annabin kadai kuka nuna dan haka kun riga kun girma kuka ce uwar kowa shehu sani bani farin hanyar ka wuya ka kokorin si haɗuwa da kai ne ya ɗi mauta ni yau da ke shan hansi na kai da kai sharifi abdullahi tafiyar ka wata da sansi in kai rasuli ne alƙiblar ka shi ya sa ka zamto mai himma yanzu zalimi ke an gaishe ki a cikawar kowa girman ku ne ake dukawa domin kina saman kowa rayuwar da ba kaunar ku wallahi ta zamo gawa ina rike ki faɗi wadda zara wallahi raki mun alfarma biya sarautar mata ki shashalin kike ce dindai garkuwar maza ce har mata dinin ku shine daidai duk wanda ya yi addini ba shi maza ya tabe ni dai na fake na zauren nan na gidan ki fadin wake mun alfarma ko in ce uwar kowa ya cika rabuwa wannan zamanin kaunar ku ita ce daidai ya faɗi watiyar wanzan Allah ki zauna ki taka daidai yake sani ina kaunar ki wajula ki kara banji daidai ki ce zo karbi tiket na bizar wani da mai girma da kwarai kika yi hakan zara uzan taho da sauri ma na tabbata zaki mun hakan batula diyar alfarma in ki kira ni kuma kafa zan zo guri na ganin ku na ima wallahi duka wanda ya so ku zara uza ku mai alfarma shalilan yar gidan manzon Allah zara hukin kure duka girma girman ki ya kure duka girma masu farki ce haya masuma ki zaman ki kwakwata yi na ki yana gama da nahiya mai himma azurta ni kar da ki bar ni sha wahala ya ummina ko ka in ce uwar kowa abinki ya kira ki da umma abiha sarauniya siddiqa irin da babu dan da ya gano shi na ga da ke ya tsare kakka batula ki ba da kulawa hasken gidan ku ce in dauka iyaye da hijaban nan da suka hana in ga kiya mai girma
ya kaɗaita da girma wanda babu ɗan da za ya kusanta. Kai duba ka faɗa malallai tana da kyau mu fahimta. Sirrin gadi yana ruɗa ni idan na tina da kyan masu ma. Sallama da ke miƙawa gunki ya diyar annabta. Oziya ki ƙara kwarara mun madadi zan mai gata. Halima Hamida to ki kira da cin hau kujerar cancanta. Hafiza Aziza Atika wanda ya saku ne mai alfarma. Kuka in ce uwar kowa. Yarje mun nima haɗuwa da angon Hausa. Sunana ya zama da sa hannunki ya zara Nafisa. Aikin ku da yake yi kullum zanzami ya kira ni na Hausa. Aikin ku Fatima alfarma ne ga wanda duk ya so ku na ihima. Na duniya kan yawan girma wanda yake ku ya shiga fama. Abin kuke da sandar girma hakunya ba kamar mai girma. A gidan ku ne yake alfarma mai san ku baya fama. Ni nake ne a ya ummi nake so ni na ganki zara karihima. Ba wanki ne batula mai naci shi ne yake bidar alfarma. Ya zace da shi kin yarda ya dinga yin baitin ki salima. Ni ne mai yabanki a kullum mai IBRAHIM matasa azima. Ni ne riko da takalmin abban ki faɗi maki ce in girma. Kowa in ce uwar kowa. Salatin nan da kake wa shugaba jalali kalinka. Adadin da ba ya gida yiwa kai wa da babbar harka. Adadin da ba a misaltawa kai wa shugaba mai maka.